gata. A nan ake yin ta TV duniyar nishadi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar garorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. A nan ake yin ta. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa mai sauraro. Dalilin da ya sa aka cire Sumayya daga cikin shirin fim ɗin Labarina. Ku biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe domin jin yadda ta kaya. Mun kawo muku fitacciyar jarumar wacce ake wa laƙabi da Nafisa Abdullahi, Sumayya kuma a cikin shirin fim ɗin Labarina. Domin ku ji yadda hirar ta kaya, ku biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, daure ka yi mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da yake cikin masana'antar Kannywood ɗin cikin sauƙi. Mun gode. Dalilin da yasa aka cire Sumayya daga cikin shirin fim ɗin Labarina, mutane sun daɗe suna so su ji gaskiyar wannan al'amari. Sai dai abin da yake wakana kowa dai yana faɗar shaci faɗi ne, ma'ana dai yana faɗar albarkacin bakinsa. Babu wata majiya mai tushe ko makama da ya tabbatar da dalilin da ya sa aka cire Sumayya daga cikin shirin fim ɗin Labarina. Amma yau mun gano muku gaskiyar dalilin da ya sa aka cire Sumayya daga cikin shirin fim ɗin Labarina. Filin namu ya yi tattaki ya ziyarci wannan daraktan shirin fim ɗin mai suna Aminu Saira, wanda yake shirya fim ɗin Labarina, dan uwa ga Naziru Sarkin Waka. Naziru Sarkin Waka dan uwa ga Musbahu M Ahmad. Ya yi mana bayani cewa ba komai ne yasa ya cire Sumayya daga cikin shirin fim ɗin Labarina ba, sai dai shine abu ɗaya ne zuwa biyu. Yanzu zai gaya mana sakamakon abin da ya kasa gaya wa mutane, yake ba su kudindine. Ya ce Sumayya mace ce mai sabga mai jama'a, kuma shi daman labarin fim baya son mutum wanda bai da lokaci, musamman ko a wanda irin lokaci. In dai series ne mai dogon zango za a iya neman ka zo ka taka rawar gani. Amma abin da zai baka mamaki, ita Sumayya ba ta samun lokacin zuwa a ɗau wannan shiri mai suna Labarina. Hakan ne daraktan ya nemo wa kansa mafita, ya ce ba wai yayi ne don son ransa ba. A hakikanin gaskiya babu jarumar da ya ji daɗin aiki da ita a masana'antar ta Kannywood in ba wannan jaruma Nafisa Abdullahi ba, wacce ake wa lakabi da Sumayya. Sai dai abin ya zama dole ne, in ji daraktan ya ce ya cire ta, sakamakon 'yan kallo ba za su iya haƙurin jira ba. Hakan ne ma ya sa ya yi ƙoƙarin cire ta. Sai dai mun yi wa daraktan wata tambaya guda ɗaya: shin me yasa aka kashe Mahmud daga cikin shirin fim ɗin Labarina? Ya ce to maganar ba ta kaɗan bace ba, babba ce. Shi ma kwatankwacin yacce Sumayya ba ta da lokaci, shi ma Mahmud ba shi da lokaci. Amma dai dalilin da ya sa muka sani, mun bi shafin Mahmud na Instagram wanda ake wa lakabi da Nu Abdullahi. Mun ga ya wallafa wani bidiyo yana murmushi lokacin da aka ce an cire shi a fim ɗin Labarina. Ya ce wai ko a jikina, ma'ana dai bai damu ba. Amma dai majiya mai ƙarfi ta nuna mana cewa Nu Abdullahi fa ya samu wani gagarumin appointment ne a gwamnatance. Hakan ne ya sa fim ɗin Labarina ya fita da karansa. Masoyansa suna gani wato ya yi suya ya manta da albasa, wai an ci moriyar ganga sai a yada koranta. Nu Abdullahi ya ba manema labarai bayani cewa shi ba ya bar shirin fim ɗin Labarina ba don wani abu da ya faru da shi, ya bari ne kawai saboda shi ma bai da lokaci. Yadda hirar tamu ta kaya da Nafisa Abdullahi, ta fito mana gaskiya. Ta ce ranar da Najeriya ta cika shekara, ko kuma in ce ranar da ake murnar zagayowar independent, Nafisa Abdullahi, ko kuma in ce ranar da ake murnar zagayowar sabuwar shekara, Nafisa Abdullahi ta wallafa a shafinta na Instagram, take cewa na ji daɗi aiki a wannan kamfanin naku mai suna Saira Movies, kuma bata so ba a san ranta ba, kuma masoyanta ma ba a san ransu ba. Za ta bar shirin fim ɗin Labarina. Ta bar shirin fim ɗin Labarina ba don rigima ba ko hargitsi,
kuma su wayannan magoya kuma masu kallon fim ɗin Labarina, ku sani cewa abu banza baya faruwa sai da dalili. Ni Aminu Saira tamkar yaya na ɗauke shi, kuma tunda nake a masana'antar Kannywood ban samu mutum da na yi fim da shi na ji daɗin fim da shi ba irinsa. Sai dai Nafisa Abdullahi ta ƙara wallafa mana cewa tabbas wannan fim ɗin Labarina fa ya sha bamban da irin fina-finai da ake gani masu dogon zango. Amma ni kuma abin da ya baka mamaki, lokaci ne ba ni da shi sakamakon kamfanin Pepsi sun bani wani gagarumin ambasada, to ba na zama, hakan ne yasa dole in kauce in ba wa 'yan baya dama. Tunda series film ne, darakta zai iya duk abin da zai iya yi mai yiwuwa domin ya ga an ci gaba da kallon fim ɗin nan. Hakan ne da yasa wannan darakta Aminu Saira ya nemo wa kansa mafita tun da wuri. Mafitar da ya nemo wa kansa shine da wuri yasa aka kidnapping ɗin Sumayya, shi kuma Mahmud aka ce ya mutu. Daga bisani dai an ce dai Sumayya an karɓo ta, amma dai fuskata ta kwakwabe. Hakan ne yake sa ake cewa dole sai an canja Sumayya a cikin shirin fim ɗin Labarina. Wasu suna ganin wa ya kamata a sa a cikin shirin fim ɗin Labarina magajiyar Sumayya. Dan mai kallo, shin kana ganin Fati Washa za ta dace da rol ɗin Sumayya, ko Aisha Tsamiya, ko Aisha Najamu, ko Aisha Humaira, ko Maryam Yaya? Wacce kake ganin ta dace da wannan rol ɗin na Sumayya? Biyo mu cikin comment section kai mana bayani. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, kar ka manta yi subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu mai albarka.